hankalin mai gaba da koma garina autan yadda ya yi lalle shagon karfon mai taki autan yadda ya daga bangaren gurmana baya wasan yaki kusa ba ga cikin kwanan da kusa a jiki kudin da zama na dokar si ina da daga bangaren kudu ilalle shagon karfon mai taki kudu samanin da farkuna sarki da bangaren sarki ana babata ana zage babatawa ana babata ana zage babatawa ga masu biki da nan ne